Gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026 na ci gaba da nuna mana cewa gasar nan babu babbar ƙasa ko ƙarama. Yanzu haka ƙasar Morocco ta zama ƙasa ta hudu da ta tabbatar da gurbin shiga zagayen 'yan sha shida tare da ƙasar Brazil, Paraguay da Canada bayan wasa mai cike da tashin hankali da suka doke ƙasar Netherlands ta hanyar bugun fanariti. Wannan nasara ta Morocco ba ƙarama ba ce domin Morocco na daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi rubuta tarihi a gasar cin kofin duniya tun a shekarar 1986 suka zama ƙasar Afirka ta farko da ta jagoranci rukuni sannan suka kai zagayen gaba. A shekara ta 2002 kuma suka zama ƙasar Afirka ta farko da ta kai wasan kusa da na ƙarshe. Yanzu kuma a shekara ta 2026 sun sake nuna cewa abin da suka yi a baya ba hatsari ba ne, tarihi ne da aka ci gaba da rubutawa. Brazil ta ci gaba da nuna dalilin da ya sa ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa lashe kofin duniya sau 5, yayin da Paraguay ta girgiza duniya da fitar da Jamus daga gasar. Canada ta kuma sake nuna cewa ƙwallon kafa a arewacin Amurka na ƙara ƙarfi. Yanzu tambayar ita ce, shin Morocco za ta sake kafa tarihi? Rubuta mana a comment section.